zama mai karaba. Karyar da na yi miki na miki kuskure, ni Wazir na ciki mini afuwa. Afuwa tun da na yi miki kuskure, laifi ba zan kara yin shi ba. Ki kau da kanki ki mini afuwa, kariyar ki ba za ki ki bani ba. Ki uzuri ina kaunar ki ne, ya ba zan kara miki ba. Zuciya ta tana da sanki, abadan ba za na guje ki ba. Tausaya min tun da ni na dama, da ni ba zan kara wani ba. Hawaye na a idaniya kuma wuya ne ba zan guje ki ba. A rayuwa ta ina bisa ka'idar ra'ayi na ba ra'ayin wani ba. Gaban guri ina da gurin zuwa, uzurin ka ba zan karbe shi ba. Kada ka manta na baka amanar zuciya, ka saka ta uku ba. Ka ci amana ta bisa yaudara, gami da karya kai ka duba. Me yasa ka karya sharaɗi? Dama dai maka gargaɗi, ni da kai a zaman sulhu, dama ba za mu taɓa yin sa ba. Sanya zuciya cikin gona, ashe ba za ka riƙe alkawari na ba. A yanzu gashi ka saka ina zubar da hawaye. Haba Wazir, me na yi maka ne? Wazir Sun soki mini uzuri, ba a sarai na yau haka ba. Wazir ni da ke abadan da imani, ba za a ce mun rabu ba. Rayuwa ta na ce sai da ke, soyayya za na yi. ni kuma na ce maka ba na yi, soyayya ra'ayi. Zuciya na baki amana, ki riƙe takar ki sakewa. Sirrin da ke zuciya zan bayyana, ko da a ce ba za mu rayu tare ba. Sirrin da ke zuciya na bayyana, da ni da ke ba zama kwata ba.